Dawuda hadisi kuma ingantacce mun rubuta gashi nan about hadisin Anas dan Malik annabi ya kasance yakan roki Allah tsari daga waɗannan abubuwa yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi ya ubangiji ina neman tsarin ka daga al-baras menene al-baras suka ce kuturta leprosy wasu na ganin baras hatta fi juzan ma khadari kuturtar da takan tsotse ruwan jiki ta yanda inda za a caka mai baras allura ba ma zai ji ba la ilaha illallah ashe kenan zaka roki Allah kariya daga sojojinsa da yake aikowa kan wanda ya ga dama kenan in kaga kuturu a wannan yanayi ka gode ma Allah da ya jarrabe shi da wancan kai ya baka lafiya daga haka din ba wata dabara bace ta ko iyawarka min albarasi sannan yakan ce ina neman tsari daga aljunun hauka khalas hauka in ta zo magana ta lalace baka iya komai to ba ta sallah ake ba ta hankali kuma ake shi yasa hankali babban ni'ima ce ga bawa kar mu ci zarafin hankali da Allah ta'ala ya bamu mu ci amfanin hankali yanda ya kamata suka ce hankali aqalu daga iqal ne menene iqal da baibayin da kake sama tinkiya a kafa katta gudu shine iqal to shi ma hankali iqalul insan ne ai wai sai rike ka gabar yin abin da bai kamata ba yanda da baibai yake rike tinkiya ba ta iya gudu shine ma'ana aqalu bahaushe yace hankali ai daga akali ne ai to yana neman tsarin Allah a zango na biyu daga junun sannan sai ce wal juzami ya Allah ina neman tsarin ka daga al juzam shi wannan ne da kan kama kafa Allah ya kare mu ka kafa mana runtuntum suntuntum tandirmi kenan da Hausa sunanta kenan shi suke kira elephantiasis misali to annabi yana neman tsarin Allah daga wannan ciwo sannan kuma ka ji magana sai ce wa min sayyi'il asqa subhanallah daga miyagun cututtuka to ga yamin menene bai shiga ba nan ba babu hatta wannan da ake fama da ita a yau da fiye da shekara 100 suka ce ba a taba ganin musiba irin wannan ba ba a taba gani ba ba ruwanmu da cewa a'a wasu wani ne suka kirkira a cikin laboratory ko suka kirkira gatanin ne kuskure ne kace ƙarya ne to in ƙarya take kisa kuwa kuskure ne na'am zan iya cewa sihiri ƙarya ne to amma babu sihirin ne zan ce shedan makareci ne to amma babu shi ne so kuskure ne kuma jahilci ne kace ainin ƙarya ne la amma tsoron da aka yi har an ba abun wani matsayi mun mance da addu'a to wannan matsayin kuma ƙarya ne ba gaskiya bane ƙarya ne a tsorata a rikice a abauce a damalmale a abauce a tambade saboda ɗaya daga cikin sojojin ubangiji gashi muna da ayar qur'ani qul lan yusibana illa ma kataballahu na'am tana nan tazo amma muna da abin da ya fita dogara ga Allah yawaita addu'o'i da istighfari sannan kuma da sauraron bayani na ƙwararru na'am wannan muhimmin abu ne ƙwararre a filinsa yace a yawaita wanke hannu na'am kai ake don shawara mana ka sa hatta wannan abin da ke sa a baki ka sa wasu kuma kasuwa ta bude da wannan abin a sa a baki yanzu shi ma yayi shooting ya tafi sama kuɗi ya zo la ilaha illallah in aka ce a daina hannu da jama'a sai mun duba abin da ya ce da shari'a kwarai kuwa kuma a ba da goyon baya kan matakai na gwamnati domin gwamnatoci aikinsu ne su ba da ƙoƙarin ba da kariya ga al'umma karkai ta wurin kai har ma majalisai yana da kyau na karatu a dakatar da su babu laifi kamar da muka sanar duk mun rufe karatuttuka na'am hatta yankashifa al-zalamu haddu ya kuranye ku gode ma Allah yanzu jihar Kaduna ba a sallar juma'a a yanzu haka ba zan yace ko ina ba yana da wahala ka hana mutane juma'a mafi girman ibada an gane majalisar malamai sun zuna su tattauna mas'alar na ran talata suka fito da bayanai masu kyau na'am in har an samu wani mutum Allah ya kare mu gaba daya da irin wannan to shikenan a ce wani karka shigo cikin jama'a ka koma saboda hadisi ya tabbata tafarnuwa ma in ka ci karka zo masallaci. Athum wal basal wal kurrath, wanda ya ci tafarnuwa shine athum da al basal da al kurrath. Menene kurrath? Wato ainihin lawashi. Albasa din na mai ganye ita ce kurrath, saboda yar uwar albasa ce dunkulalliya ai, tana ba da negative smell. To karka shigo masallaci. To inda har wannan an yi, ashe ko inda ake da dahir, ba kame kame zato zato ba, dahir to abu ne muhimmi a kiyaye. Sannan ko shakka babu waɗanda suka fito daga ƙasashe na duniya gwamnati ta ɗau mataki a kansu, wannan kyakkyawan abu ne. Ɗan ƙasa na gari yakan goyi bayan matakai na hukumomi wajen kare lafiya. Shine iya abin da za mu iya yi, sauran mu bar ma Allah jalla jalaluhu. Sai dai a lokaci guda ya kamata a fitar da kuɗaɗe masu yawa a lokacin da aka hana kowa fita, saboda kare lafiyar mu ne aiko. To kuma zai kyau a fitar da kuɗaɗe masu yawa a raba mutane kayan abinci a gidajensu, saboda wani idan ka hana shi fita na kwana ɗaya to yana cikin takura. Wani in ya ajiye, wani wallahi bai ajiye ba. To da haka daga kan wannan mimbari mai albarka mun yi farin ciki da labari da muka samu cewa har an keɓe naira biliyan ba bilmin ba, haka aka ce. To waɗanda aka jibinta muku al'amarin raba wannan so ku ji tsoron Allah, don wasu kuma kasuwa ta buɗe musu kuma kiyar. Wannan ƙasa tamu ya Allah ka kama na ɗauki. Akwai waɗanda wannan a wurinsu hanyar samu ne. Yau kayan dabino da za a kai wurin 'yan gudun hijira a ainihin Maiduguri ma dabino an sace, dabino ballantana wannan. Ita hukuma ta yi tatato ta yi nata. Inda ya tabbata an keɓe wannan kuɗin waɗanda aka jibinta masu ku ji tsoron Allah. Ƙasar Indiya na gani kwanan nan suna bi gida-gida suna raba abinci saboda wannan musifa da sauransu. Allah kawo mana sauki. Allah kawo mana sauki. Ya Allah ka taimake mu wajen kiyayewa, ka taimaki gwamnatocinmu wajen fuskantar wannan annoba yadda ya kamata. Kuma a koma zuwa ga malamai su ba da bayani. Tsokaci na saboda yanayin lokaci, kakan ji wasu mutane in ka so ka ce da su jahilai, yana to wannan su shiga rediyo, to wannan al'amari ai malamai ba ruwansu bane su yi magana. Malami bai yi magana akan wannan ba, kake so ya maka magana? A lokaci guda me yasa ake samun wasu 'yan boko da ko fatiha ba za su iya karantawa ba su shigo cikin gonar fatawa su gonar su ce wannan? Malami da ke da Qur'ani da hadisi abinda kake ji ka sani ya san abinda ya sani. Shi yasa malaman sukan kira ƙwararru kamar da muka yi a nan watan da ya wuce, muka kira fitaccen masani akan infectious diseases ya zo nan ya lecture akan lassa fever. To masu irin wannan ana kiran su ruwaibida, ba su san addini ba amma ba sa son wai malami yayi magana. To yayi me? Wannan jahilci ne da kuma toshin kwakwalwa ne. Na'am akwai wannan ciwo. Ba ruwanmu da cewa a ai China ta ce za mu samu galaba akan abokanan gaban mu lokacin da wai ta ga wannan cuta a birnin Wuhan. Suka ce kirkira akai. To in kirkira akai kasashen Turai din misali sun samu kansu cikin kwanciyar hankali a yau. Dalibai daga New York suna ta kira na malam to gashi ba ma juma'a yanzu ya zamu yi mu yi sallah a gida, kowa ya koma gida lockdown, amma gashi kun samu kuna sallar juma'a. So mu koma zuwa ga Allah. Wallahi al'amari ya fi karfin tunanin kowane makhluki. Allah ne yake son ya gaya mana ana alwahidul qahhar, ni ne isasshen, in ka isan mu ganka. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا كورونا فيروس، اللهم ارفع عنا كورونا فيروس، اللهم رد عنا كورونا فيروس، اللهم عليك بكورونا فيروس، اللهم ارفعه عن بلاد المسلمين رب العالمين.